الحمد <سؤال> لله رب العالمين <سؤال> وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته إلى يوم الدين إرغري ورن تاتر وني ورن فتاوى مهمة تتعلق بالصلاة الفقه كنتو هاي مو بونغ نو هاي الشيخ العلامة abdulaziz bin abdullah bin baz rahimahullahu ta'ala rahimatan wasiya. irman fayar guwa hain haikan gideginda jingarai jam'u o, da kwasar yambo. irma cewa yawon kan bisara bangan da yan haikarta kan gideginda aljam'u shi wani gabo da alhala yakan yara a gate. yadin mono alkwasar irma kan naro mai amma jamus wargain hinga ta yi gwargo kwara jamus dangirin da yabon wata jingar kan lokacin shi ma'uru kere bor ma i jingar lokacin sanga al'ulanda al'asar almarin da safa Nimi da darura da rura sabu sai wal har kan sai wala shi bori wala kalkanai jangai sai bor mi dangi ta jingar yi nimi mi hin din lokaci fallanka in ma lokaci wala wani lokaci wura matka irin ban da ke kan misa al qasr mu ta jingaro kan jingare kan ta raka ta ki ta ki imi ta ka ma kan na rume ra na gati in hayan waidukin da ta haka go hano ma ra'ayu samahatikum fi safaril mubihi lil qasri hal huwa muhaddadun bi bi masafatin mu'ayyana haka gwan ha ani hala ifo alfaga na kan ga halal borse bor ma jin gara hala meyani, mudda, wal, walir mene, na ni mudda waɗe ne gendi gona kan idan me gendi me gona kan idan kan shari'a kan gendo dindinto ame inga ni ga halalan dinise ni ma sintin ga sanga dokan mai kilomitar mara meno na dirawra wel di manga mai kini na ga halal ni ga ta hanyar igina. a yi ka kawo mata nawa iqamatan, fi safarihi hi akthar min arba'ati ayamin hal ayya min alqasr ane ifono nigidi alfaga barkan agoga naro akwai nan goka gokwai a go naro mara akwai nan godo a gwadda niyan mokan nan goka kwa iwo amagoro haikan ba girbi taki wal haikan to girbi taki hala shari'a ga dogonan da sai amsobaigar kossorukal wata kayayyafu walmata shari'a ga dogonan da mu jingare kan ga ta yi nara haini-haini wa yirgin zikirin ya kufo shi na yi fahamda tu mai alfaga ne a ne jamhurar ilm alfagai iwon iboba kulu alfagai ba kulu igokan annahu muhaddadun bi mafadi bi masafatin yawumin walaila li iblin wa masafatin saira al’adiya wa zalika yi karib 80 kulu. igike kan na rumai kan ga halalan dibar se bar mu na dini Ago ta faranta da Jandi Jando mu hungi nogati Yau mu wa layla kinin da zari dirau li ibil yose yose dirau kan to kinin da zari dato wa dini kulwadi ga igine kan kosoru Goni sai ni gini hinu kosoro. yotu kan diyo tunu hala a ga tonon godo a ga to cininda zari to nodin cinne ighalanin semu kosoro. wal mushat barkan goge dirmo dirawo kan gati adi adi ya, gidi dirawu kan bor na da dirawu kan gati bor boba ku raw idun kan mati abin bobo kan mati zurai kan mati endurance. wad hin ga te bora dirawo kan bora ga te kinin da za dirawo wadin kina wadin kina nan kan me borgi hin ga tunni go gidir ni ga te kinin kini fo da za ri fo ni go gidir ni go kul no da borgo to no ni na ru mera kula ga halal ni sanin kosoro ane wa zalika wadin mo yu qarib agmanu 80 kilo kilo wa hakku ka 80 kilo kilometer ane li anna hadha hadhihi al masafa a ne zama gendi wane yau ta orfan saffiran orphan gendi wani yau iga la sabu naru mai wakan bore gido na da duk wadatowa to kilowa haku kawo ko kuli na naru a ne bi kilafi madunaha alfafi ne wa kan sito kilowa haku da baya isa la sabu naru mai a newayar jamhur halfon jamhurar alfaga alfaga ibo bakuli gidi ko na kan barkan anani ni yi sambukan ga gogor kwarara haikan ba girbi ta to waje ba alaihi al-itmam wa mu ramadan fi ramadan Barkan anani ni yi in ingago kawai non gufu sanga borago ciko chiko irmini borago koy chiko kwarafo a tuniyar ma'ago kawai lome ga ciko kula kawai lome a girbugu to jamhuru alfagai kul ne kan barkan ne ni wani ya wasa mukin su girbi taki to agabon, am jingaro kubandi. Am sinningu sinningu a gabon a wajib barabon am a kubandi amshin gaba cin in so ka hinkin hinka a'a am so bai ga jin kubandi sanga matukan dago fuwa ga te ya dimi mono a wajiba ga me haufi ramadan da me haura rana go da me hawa hando rana naru ga kwai nodin kina ga te a gwanda ni ga taki to ya dinga amma mai hau a shi ningin ma kwasoro a shi ningin mu fai da mai hau da za ka rubi su yi girbi ta ke wani ya rikigen muruwa alfa ga yawan sannu a ne wai za ka natin muddatu a kallamin zalika a ne amma da jando a ga dungur yau rubi girbi ta ke sanga girbi hin zanoya ya a ne falahul kwasoro bura wanda fondo a mu kwasoro a mu gingare ta yi gari kan tiyar ka ta ke ta ke a mitar ka hinkinka waljamu ba gondo fondo mu am gingar hinka kangi hin furi gite lokacin fallan ragi hin gite wal fitr ba gondo fondo mu am me feri da hal sito girbi taki ane wona yitje mu huru alfagai wani sanno ane li annal aslu fi haqqil muqim ane zam aslu bar kan go fu go goro huwal itmam ing ti wara gingaro go borabo wa inna ma yushra lahu al qasr ammi ga shari'an di borse no bor mu kosoru gajin gare ga tera ka ta ki mi tera ka hinka idza bashar safar di bor fu na rumira ya di ga ne o moni koy gor ni go ni go no bani sama ni go waro sama ilamai nan go kan ni koy ba kan se na rumai no ni go yau no amma ni go nan gore ra go fu lan ani ya ga dim bis ni go ni kan ga bis to ni ga jingare te matka aga hagunda rakata raka ta ki, ta ki, ta ki no ni gi

hajjatul wada a 4 ta aiyam girbitaki ya suru tsola a gogagin ga roƙosoro sunmu waɗin banda irta hala waɗin banda annabi na ila mina ga mina wa arafatin da arfa harin da kan annabi sallallahu alaihi wasallam ga roƙosoro waɗin banda kan a taibiri ta kya wanda annabi bisa ga arfa. ane fadalla zalika wadin ga cabra ala ga liman az liman azama ala iqamati arba'at ayyam aw aƙalla ane dalil wani ya mawuce kankan barkan na san ya samu bisa girbitaki ɓalin ya kato girbitaki a ne dalil wani ya mawuce kaka halar borase boramukasoru barkan ane dalil wadin wadin kebe أنا أما إقامته <applause> أما برا أما إقامته أما النبي صلى الله عليه وسلم برا تسعة عشرة يوما جرب واي شيء ليجاك أن النبي تعم الفتح مكفرين جيري وإشرين يوما ده النبي برا كاتي في تبوك تبوك وقررة فهي محمولة ودين إجاسمبو على أنه لم يجمع الإقامة كان النبي صلى الله عليه وسلم مني سمبوكين غا Tabu kuwal mu makka ɗaukucodin, a nan manni san muka ƙwarai dingaka, muradu no kanda di muradu ba annabi gidir no, muradu man murabba kala ato a girbi yankin yega ato a ga mu girbi ya ɗi tabu kuwa ma ato a ga to girbi waranka. A newa innama a kama bi yazul yadin nọ asibai wata kan murado kanka sabu saboda ni asibai wata wana Wadin wadinsa yi nnokan annabi goro annabi ga kosoro an haka za a yadin mono hamal al jamhur ikamata hu faga ibo ba kulu na annabi sallallahu alaihi wasallam wani gwaradin teka ta yi makka amul fatihi makka ta wane wango gire ihtiyatan tan wani ina san sambu ihtiyatan tan liddin addina a wani sai wa amalan bil bilashul da gwayyen da asulo ban gano alfajen huron yi ne sanga bu ehitiya ta giti sanga wangayen bor addina su yadin mono da asulo. da asulu. Asulu giti. da borgo na rumera borga kosoru. kossorun wadannina a sambu da jamhuron alfagai ina wadin samu asulobon damo botuyan e, da wangayen borwane addina su a wahuwa huwa hujubus solata arba'an ehitiya ta odini da wayan da asulobon gaggati hujubus solata in gaggiti wahuwar hujubus tsoro a jingaro wajib tara 4 a yi mata yi ra ka takitaki fi haƙƙin mukimin gbaraikayen gofu gugoro asu logiti mate daga jingar noraka takitaki wal’asur wal’isha lalzuhur wal’asur al’ulanda al’asar wal’isha da safa asu ya barkan gofu gugoro اما بركان امنيه سنبو كينغا غورو انغ ماني سانبو انغ غور كوارادرا بللا يدري اسبي متى يرتحل اسبي وات فونو انغ متى يرتحل وات فونو انغ غديرا اسبي اني فهذا له قصر والجم والفطر حتى يجمع على اقامته على اقامه اكثر من اربعه ايام او يرجع الى وطنه Ani amma barkan kan a si bai wata wani ga murado gaban sanga borno kan na ruwir musamman misali fallon kakir kan da akwai lome muradura ta ka tono din lome wala akwai ko tono wala hai akwai haddu bai wala akwai shin muradura na akwai magar takarda da foyan kekiyar na akwai kan a si bai wata wani murado gate akwai dai no muradura a kogo butu murado mu ban za a ban a gina dirauti amma ni ya kan dai ko shi mai nufo na yi ta to buradi ni a wanda fondo

wala hayakan akan kondi ni wodi ra amma din teni ni wo worno bata marao to kanni teni ni gor bata maran bis girbi taki ya dinga nodi ni o kan go ni ga ga ni gi jingar no borai bande na'am wadi ngana alfaga go bangandi kan hatta ya jama ala iqamatin kaddai aga halal borase da akwai muradin ramin nangura aga halal borase baramu qasuru Aga halal halar ba sai ba mu jingar hinkakan gini Hinga ilokce shi mu da alasar da dalmarin da safa a mita lokaci fallara a ga halar ba sai ba mu feri da mehawan doronu talde watakancin ne borani ni yi kan inga gogoro ba ta mara haikan ba girbi ta ki walimodu boraye inga kwara lokacin kina ingano a ka da. dai a wani dukuban ta ke ti te ni naru kai bata mara zanen ko naru mo nigo naru ni ko ni wani ni yain biskir bitaki maganin tunu mara di ni nyamai ki je do mo ni kai ni yame te sanyin man fu ni ko wani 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 konje no ni sama kai konje kwaro fuko aiki te sanyin to ko kwarara. ni te ko aradi mboru maka ma ko ga jingar bore bande min jingare te taki taki amma fonda bo hanni to ko arado ni su be jingare ko sordi ngaba amma din to kan ni won ni kan ga baya kulu o kango ni ga an no giti Nima jingar bore bande ni mi jingar mu raka taki taki ya din mo al hali hin ni tunu maradin go kanya mai takaddafo kan don da hanno kan hanni zumunya mai magar zani mai ni takarda din din duwa kunni yefu ka ke ki ni ka ko nan kan takarda ga ke ki ine ni sai a'a mu koi ka su ba su kan ni te se to aga halal ni se so bai da ga kosor gir din kul ku shi ni se kan ni ni haya kan ni ga yi mu ni bai wato na gaba ni mana an ni sanbu wadinki nara ni mana ni san kan ni to se fu amma ni ka dai no ميسانو بوسنكلداي اتودي نيادي ونيو الفغا ما رأي سمحتكم في الجمع للمطر بين المغرب بين المغرب والاشاء في وقت الحاضر في البدن والشوارع معبده ومرصوفه ومناره ومناره إذ لا مشقة ولا وحل haƙa waƙawan haƙaƙi ifo ga tundi yawan alfa ga imune te utekwarara almarin da safe gamara a kwara mu fonda ya bori har kan a mafon da ya gaburi ya dimano fondai pave giga gudanarwa giga don ya yi gogidi nan kulhare sanda ifo kushi bar ce ba haro kan gorgihini kwaigingarai haro sinkar ingana gwaha ifuwagita alfaga ni dna wude kinira zami ne ya ga gyanmute e, no da haro boka amsukai gabarai ta bandi fonda ya ga fati ba ta mai ga teyar fatar-fatar ba to ga yi gabagin wanda aban buwar gi tipi ke gi tipi amma to wane wa ba a fusi no to ifuwagitin dna alfaga kan لا حرج في الجمع بين المغرب والإشاء ولا بين الظهر والعصر في أصحي قولي العلماء للمطر الذي يشق معه الخروج إلى المسجد أنا سك سينو كان بمعنى تالفو سينو إما مرغو المار نصاف غمي يادي مونو زهور دا الولا دا الاسر وقمي الفقه سنو كان غابورا تالفو سينو برما مرغو جينغريو جنگره ودي چرغمرا دا هاري هاري كان جميل. a sandu borai ga borai mafattakwa jingare har wadanki ne borai ga jingare marugin jingar a ne yadin mono wa haka za yadin daino a da addahadu. da irkwai ta talansigono wasu mono da har zurai ga bagumo wasu yuli jariya da har zurai kan dira kan yi zuru fi asuwaki habaira a ne limafi zalika minal mashakka zama a ga ra sandai sandai gwono madingunan wurai isudu ga fattakwai jingare ainihin a sin talim jingare margucan ra don kan potoga poto roba poto ga bagumo talansiyanai bagumo hari zurai bagumo a fadai bon haɗe haro ka'an ibobo to a sin talim jingare margucan ra hane wal asulu fi zalika na tabbatan di. In kaga ciwo kan tabbati Bukhari da ra gufun Ibn abbas ga irko mai yadda ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ibn Abbas ne kan, jama'a a madina Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam Amargu alulan da ala sar gamara, yadin mo da almarin da safe gamara, Madinara." Annabi, wo Madinara Gingar "A fallan kasa <Sans> nga almula nda ala soro ani jinga loku fo mawo ane muslim ago muslim ton tonora fi riwaya riwaya fora min ghairi khawfin annabi na jingaray wo margu gi jingara na lula jingare nga ala soro i loku i annabi na teno a go madina ga gora shi na rumera kanta mu min gairi khawfin man tuhumbur kuma lokcino zamir dir ma bandir ne da humbur kuma gon bore gi hin gare marukar ga gate ane to annabi lokcio kan wane wote humbur kuma shi ne wala matrin harfu ku wala safarin annabi shi na rumu annabi ne wadin te ne dai wala ane fadalla zalika wane wogi cabkan ala annahu qadista istaqarra inda sahaba kan a tabbati sahabai do i kan annal-khawufa walmatar huzurin ka safar anai sahabai fahimu ya dinga humbur kuma da har kanyan uzur yanno jingar hinka margoyan yan can ga? huzur yanno sabab yanno kigi hindi -hi kan Kande kan borai jingarai don canra sanga safar sanga ane lakin la ya amma a si halal alƙasur fi haɗe ilhal wani matkir ma a darso kan bisa a si halal irmi ne irga ƙasur temu temo ƙasur jingaro zabu jingare kan yi tera kata ta kimi tera kayan kinka wani waka yi si halal amma o kan jinger al ga halal ga ti imi na, yim, na, jingare jingar lokaci fo alulanda alasiri mi jingar i lokaci fo almarar da safa imi jingar lokaci fo wani waka halal amma imi ne ga jingare kasarau waɗango a sino dubarai ga ufu ugu goro, wai in dama ayi jutsu, amma aka halar aljamhu ƙungarai te matakairiki fakadin ki hinne likawu ni him mu kimi zami ga ufu ugu gorno la musafirin matanaru mai konen nu, anai wal ƙasar mu min rufe safari kasuwa, anai ƙungarau Ima ɗun guri ɗin gare ƙungar ta yi raka ta yi miti raka yi dogonai no dogonai di yana yi rana kan yan gida yi jindi na rumai dogonan di yanayi ingi hindi rana odin go a si yi nufu ra dingo fugu go yin gani gita yi rikata ki no shi ndi ba nino yin gare rikata ta ki amma dingi ba nigi jamu humur kuma yana gono dingi ba nigi jamu amma nisi te kala matukan igo da yadin mono da te hari no wokan ya yadin no halfu amma dingo na rumai no din no fondo go nise ni bisabu iwane ركاة تحكي رائمتين ركاة هنكينكا ارى ذكريني او فوصيني ايقو فاهم ارمكو ايهايا ويركن ادن تادو حاكا هل نية شرط لجواز الجمعي فكثير ما يصلون المغرب بدون نية بدون نية بدون نية الجمعي وبعد الصلاة المغرب يتشاور الجماعة فيرون الجمع ثم يصلون العشاء. حاكا عني حلاء iki shartan da ni yă samu yan duk wa raikaba ga janu sanin janmuwa kan warai ta al'ulan da al'asarwar almarun da safa har kan go kan sabu shi walbarai ga margana iberira walbarai ga wamburikome ra wadini shartan da kan dingo ga al'ula gingar madanni yara kan ingan da al'asarwar kulun janmuwa ni ga baka te zama. da bayan borai ga jingar kan mantin da jam'uniya bagar borai goga jingar almari bai na gohirri amma borai mun bai haro kan kal borai goga almaro jingar haro shintin kusa lalo haro godoro to an ne ba da al magrib ya tashawar nas jama'a ya ma ma mune haro kan go kan irma safa mu dake ane ne fa yawarunar jam'o yi mu dikan sun mai shi wallo na linsha ga yi musafa mu jingar lokacin fallanka to na gon ha wifo wito wani alhalo jawabu alfaga ne ya talafa al'ura ma fi zalika alfaga yin kyar fox ne wani ya waci nara halgen dole jingar sinti na kan bar wote hannun fura rama da ni kan jamunan wote alfaga yin kyar fox na ki nara a ne war rage sannu kan ga gabu an ni ya tulaisat bishartin inda al'iftita hasholatil ula ane sannokan ishi shartan di dole imne buwar ya san busa niki jingar sintinati te bali ya juzu halal he aljamu uba farag min al'ula. borai mu jem ote harbun da kini jingar sintina banan di borai na almaro jingar abandono matkirki har hobo sintin kan bane da halal safari a ga halal da shartuhu. min khaufin aw mardin aw matrin da dai idu sharto kan ganan jamu mutte gutunu humbul kumai wal jante wal muhari da dai wadinka talifo kushin gurai yin godin te wallahu al muwaffaq irm ko hayan wai rukin di iyan taro haka ne al muwalatu bayna salatayn idha idh qad idh qad yata'akharuna muddatan tu'tabar fadl faslan bayna salatayn wai jima'un na famar sol hukumu fi zalika. an yi almuwa tu bai na tsolatai ne jingar hinka imi dabgite kyarbandi gi gite, gite lokaci fallon kakamantin dima dugun digamara. an yi waɗini hanfoyan ɓorai ga kokorin di lokaci kainufo hari ga jingar fati sannu ɓorai ga almaro jingar rimta jan kulu ɓorai ga almaro jingar nigidi boro gano boro yi fakare fakare er ne to irhim ga jamu wote lokaci kai na ga furi gamara har wadin gabi sa wadi ne a wanda a cin da tali yi foga ta cito wadin ita haye mu lokaci gwiwa na gidan kai nufo kan lokaci wadda magar bori yi ne ba tun gina fila wadin ba ga boro ne to yi misa famo da ka zakan bena hirri wal bena haro go kan wal humbur kuma yi wano wal mu boro fila na a cin bani ba kare ka na almaro jingar gaban a gomi gishi ma dama a yi ga sa famo da ke to wadda ni ifo na wata wadda ki to lokaci zo kidan ki don yan kai na din da gamara asu lokaci za ne ban imo ne mu imtun ga ne ta asu to dugun yan kai na ta ifo wata wadda ki to to yawon alfaga na fil jami takdim a ne okan wajibi fi jami takdim almowa alabai na solatai ne gami okan ga ta irma jamu takdimu darso kan bisa sanga da alula no ngin da ala sura bi mi jamu karbande to o kan woni giti takdimu giti alula lokuto ima alula jinga irma ala so jinga woni sheyin jamu takdim inga nane kan o kan wajib wadin cinara al muwalatu baina salataini imi jingar hinka daga charga alula ban ima ala so dake almaro ban imsafa dake

wadin tabbat gifuna annabi ga sallallahu <laughs> alaihi wasallam wa qarqala irko ya sallallahu alaihi wasallam ane mo sallu jingar kama raaitu muni usallimat karan di ay go jingar da ane wo kangati sanno kanga gabu annan niyyata laysat bi shartin ane imne imni sanbu zal maro jingaro wala zalul al jingaro lok chodo imne bor mu sanmu ni kan ni go jamuno ane wadi man shartuno man kingani ki hayo kambisara hayan wadi kin di danta ane amma jamu taakhir kangiti jamu taakhir ngiti sanga jamu kulu ni malula dugun ni kalam ko yuto ala so lok to gani jingar da ala so ba ni mu jamu ni ma al almaro ni ni kalsa fam jingar ane wadin wo fal amru fihi wasi'un misa agyul waki ni rali anna thaniyata zamihin kanta jingar hin kanta sanga ala so walmo isha kangiti safa tuf alfi wakti ha iga te a lokaci ora da ya ja mu mu a lokaci obisa su tine wana wana da ya ja a wani lokaci obisa go lokaci obisa to in hinkanta wana mu da ya ja a lokaci ora ni ba ga ba yi dubu kai na a shi da talifo lakin afdal alfa gane amma okan gati okan bisi kulu huwal muwala tu bai na huma imi jingare digi jam'u imi da wane to gaban isallam ma Dabu ga kan da ya da ke, ane ta bin Bin Nabi don don yanzu zanta yadda alaihi wasallam fi zalika waɗinkin yana. Wallahu waliyu taufik Hayan wai dukin da <coughs> ha iyanta, hayan wai dukkin da hakanta no. Haka ne izakun na musafiri na, wa irgo na, so irgo na Alula loko lokacin cewa fa halin mustahabu lana an salliya a zuhura ma’al jamaaa sun yusalli tsalli a kasuran an musalli li wahidina an ne kirka bis yin gara ga kirka to yin gara do? irgonawar merarraka to yin gara do a lula lokacin igihin haɗawa’oƙen ga taimustahaɓa kan igihin irmu jingar borai din ban da jingarai no borai go jingar limam gishi halir mu jingari bande da alula de jam ngai wo gor ko eno rakata ki takini giti halir mu jingari ban zam ningo yi ban da dole ni ku bandi ban halir mu jingari bande de wadin irmu tunu gaba da irmu tunu irkan go na ru irmu ye wa nirmu ala suro jingar ga te raka hinka de ja alula jingar rakata taki zakan ir jingar limam wo ban da no limam mu kwar gor ko no Ane ne wane ingano wa ga sugi bisa na ingana ne wa hal za su laina ma'al jama'a yalla da irigingar rumar gan asur, gama wa a radina solatar asur ba irma alasuro-gingar na komu ba sha da tamba da salam irgitun no ga Irgba irma ala suro mo da lula irgo na rumai rano a ga halar sirri mu kasar in mu tera kahin ka da ya ja a lula wani jin gari bande hala na wadin gaba da yi sallam na wuri gutun gaba da ga kai ga alasu romo li ajilin mu wala zama imi da kacar ga yamo iri mu dogudu wadin sai am na zikirullah wali irgi iri kai wani sabbi hu irma subhanallah alhamdulillah wani halil hu irma la'ilaha illallah wa ita sun mu ga nusalli al'asur ga irma alasu jingar. irko mutun ne fushini dai da hanyar cuyen war alfaga ne al'af da lokacin gabisa an tusallu wahdaku kosoron al'ulaka ga to harin gare wani haru mara? ara to jin gare ifo ro to ara musu jin gari bende an abaran dugun ni a larin akwai da gina ranarun madara tonan ufo ara mai jingar harin hinne kosoro a lula nawa a nele an na sunnata lil musafir zama yi o kanga ti sunna, na ruko ni sai barkan yi ɓar kango na roo ingana ga ci ƙasur su tsallatin ruba'in kanga ta sai sunna ki ga su gaba ingaga ta mutera kahan yi kan ga tara kata kidawa mai tara kahan kinka ingana na daifa in marganda ko al gorkai

ane wai za a ratumul jami'a falmashuru falmashiru ane wula kuma a ne danen gaba arin da da ke ane falmashuru falmashiru wa kanga bisa a ran sai si albidarwa zalika ha ga wasi ga jingarfa daga afa bi sunnah, bis sunnah gwayen da suna matakan a bisa kan bisa iyanta. أنا بعد الاستغفار ثلاثا هربنا كارن استغفر الله استغفر الله أن توجب على بندار استغفر الله استغفر الله استغفر الله وقول الله ما أنت السلام ومنك السلام تبارك تعز الجلال والإكرام زارا نونه أوكي كبار أرمو جيّ جيجا جينغر فامو دكابو أنا ولكن إذا كان المسافر واحدا واحدا amma da na rukono ingi hinnano bar fallan no kango na ru na rukono aka to jingare foro aka yi jingar ane fa inahu yajibu alaihi amin zamin go wajiba ga ane fa inga hu zamin ingawo wo boro kango ingi hinna kango na ru ag wajibi alaihi aga an yi salli a majingar ma a jama'atul mukimin <imitation> am jingar ga margan da kwaradin boraidin am jingar dai ga margan dai wai tun musulata amin ga jingaro kubandi anai li anna ada li anna ada an الصلاة في الجماعة زم جنگرتين جماعة راو من الواجبات هايين وكان واجبي باكا نسي بربو موري بام جنگرين غفورا تو واجب نوم كا جنگرين البورا جنگرين بوريرا أنا ونوم واجب نوم أنا والقصر الصلاة جنگرون مو يوم مستحب نقبارا أنا فالواجب وكان واجب نوم تك تقديم الواجب على المستحب براما واجبو جنندي مستحبوسي wajibi inda na mustahabu dika ga wajibu wajibi da wani ni musu ala kulle hal an alfaga na fayan kate no da jama sannu kan gabu mai kulki tifo dingi hinnin no na ru dinga ba dingi hinnin go furbare din bandin alula jama bande dingi ba mu aran bor jama no aran gingi te jama bande jingaro alula da wadin banda ga arma ala soro mu jingara ran hinnar mu yewani ga ala soro jingara kahinka talfo kusi wa de wara Ba ka sisa alfa ganin fayyanka te da rambuwa rambar jama’awa la rambar hindi sannan kan gabi kulu kitifo ta halifo sinan a ran modinti. Hayan wai duk di ya ganta a nema hukumin salatul muƙim khalfal musafir. Abul-Aks, wa hal ya hukku lil musafir alƙasar shi na izin sawa'unka kana imaman